inna lillahi wa inna yanzu yaron can dan ubansa duk abin da nake faɗa mai bai ji ba daga ina kuma yake bari ya ƙara su ne yau shi ne mai ɗan banzan zo nan da ubanka inda kai duk maganar da za a faɗa ma ba za ka zo nan ba ka zo ba baba gani abin da zan faɗa ma ba za ka ji ba san ka ne ba na yi ba haba Usman yanzu da Allah dan annabi kana yi wa kanka adalci yanzu ka zo ka ɗauki mota ka tafi yawo tun safe sai yanzu za ka dawo ko makaranta baka je ba Usman yanzu Usman haka za mu zauna da kai a rayuwar nan Usman ka je makaranta ka ɗan yi ka dawo ka ɗauki mota ka tafi ya za a yi ma da me haka ka san dai yadda za ka yi wa kanka ni ba ruwana da kai wallahi ka ci sa'a amma Allah ya wadace na zaɓe wallahi Allah ba motan ma ni wallahi ba ni Allah ba ka wallahi ba nan ka ni ka je gida kai wanka ka ci abinci da amma mahaifiyar ka ta damu tana neman ka ni ka ta gaba ɗayan ka sa ni a cikin wani hali tashi ka tafi Allah ya ma albarka wajen kwara wallahi na je na sha shayi amma yanzu shikenan ba za ni